السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير، مساء النور. كيف حالكم وكيف أمسيتم؟ أتمنى أنكم أمسيتم بخير وعافية في هذا الوقت. masu kallon mu a yau muna muku maraba a wannan tasha namu mai albarka da aka sanya mata tauraruwar Arewa. A yau za mu kawo muku darasi na biyu a cikin koyon ƙa'idoji bayan mun riga mun nuna muku kalmomin kamar yadda aka saba. To, shi Balarabe abin da ya kamata mu gane shi ne cewa kamar yadda muka faɗa yana da hanyoyi guda biyu da zai iya yin sentence, watan zai iya yin jumla. Ko dai ya yi amfani da farawa da aiki, an gane? Ko kuma ya fara da suna. Misali shi ne cewa idan aka ce almirwahatu sari'a, watan sari'atun, fankar mai sauri ce, kaga fanka suna ne na wani abu, an gane? Zai iya juyawa kuma ya ce asra'atil mirwaha, watan fankan ta yi sauri. An ga an fara da asra'at, watan na aiki kenan. So sirrin da muke son mu nuna muku shi ne a nan, shi ne muna son mu yi magana ne akan watan jumla ismiya, watan sentence ɗin da aka yi shi da suna. Suna kuma zai iya yiwuwa ko lamiri ne. Misalin ana sari'a, watan ni mai sauri ne, an gane ai. Kaga ni lamiri ne, watan pronoun da aka yi amfani da shi ya zo a matsayin sunana Abdullahi, an gane ko? Yawwa wannan kenan. To, abu na biyu da ya kamata ka fahimta shi ne cewa duk lokacin da aka fara magana da suna, to suna na biyu da zai zo ya yi bayani akan suna na farkon, za ka ga in na farkon namiji ne shi ma zai zama na mace ne. Misali idan ka ce almirwahatu, dole ka ce sari'atun, wannan tawun ɗin na ƙarshe. Da zai yiwu ka ce almirwahu, kaga namiji kenan ba wannan tawun ɗin, to sai dai ka ce mishi sari'un, an gane kenan. Kamar yadda na ce ana sari'un, watan Abdullahi sari'un. So wannan kenan. Abu na uku da ya kamata ka gane idan aka yi wannan bayani shi ne cewa mu a Hausa mukan yi amfani tana da, ko yana da, ko mai kaza ne. Wannan kalmomin da ake ce musu auxiliary verbs a cikin Turanci ba su a cikin Larabci. Misali shi ne, mu koma kan wannan jumla da muka ce almirwahatu sari'atun, fankar nan mai sauri ce. To kaga mai babu a wurin. Saboda haka in kana yin Larabci kada ka rinƙa tunanin wa'annan yana kaza, mai kaza ne, ko a kaza, a'a duk ka manta da su. Da zaran ka faɗi jumloli guda biyu, ai kalmomi guda biyun nan, to kawai ana nufin ka riga ka gamsar da mai sauraro. Saboda haka misali mu ce almirhadu wasikh, watan toilet ɗin mai datti ne. Almirhadu toilet, banɗaki, masai, wasikh watan mai datti ne. So an ga nan gurin shi ne cewa kalma ta mai datti ita ta ba mu bayanin kalma ta toilet kenan. Kuma in aka duba da kyau za a ga almirhadu namiji ne, ita ma kuma kalma ta wasikhun ita ma namiji ne, ba a ce wasikhatun ba. Kaga idan ka ce as-sayyaratu wasikha, watan wasikhatun za ka ce, saboda ita ta mace ne. To sai abu na gaba, misali mu ce as-sariru kabir, gadon watan babba ne, gadon babba ne. Watan inda zai yiwu ka ce as-sariratu, to sai ka ce kabiratun, an fahimci ai. Gado ba na mace ba ne, namiji ne, kamar yadda na karanta da farko cewa as-sariru kabir, an gane kenan. Sai misali na gaba, al-arikatu. Al-arikatu ita ne kushin. So al-arikatu jamilatun, an gani, saboda al-arikatu tana da ta'un a cikinta. Saboda haka sai muka ce jamilatun, watan mai kyau ce. Wannan kushin ɗin 3-seater ne ko 4-seater ne ko whatever seater ne, watan mai girma ne. Sai na gaba shi ne misalin at-tawilatu maksura, watan maksuratun.
at-tawilatu maksuratun, watan teburin mai karyayya ne, watan ta mace ne a larabci. An fahimta ai. Haka kuma in muka yi amfani da al-ardiyatu, watan floor, ƙasa kenan, sai mu ce nazifatun, watan mai tsafta ne. So, mu koma baya kaɗan, misalin da za mu ce muna son mu ba da labari ne game da fankoki guda biyu, wanda shi ne darasinmu na gaba, amma zan ɗan nuna muku abin da zai faru. Shi ne misalin mu ce almirwahatani, watan za mu ƙara alif da lamun. To fa ba za mu ce fa sari'atun ba, za mu ce sari'atani. An gane ai, sari'atani watan masu sauri guda biyu. Haka idan da za mu ce as-sarirani, watan gadajen nan guda biyu, sai dai mu ce musu mene? Sai dai mu ce musu kabirani, watan masu girma ne guda biyu, ba za mu yi amfani da kabirun ba kawai, za mu ce kabirani. To haka kuma in muka ce at-tawilatani, teburorin nan guda biyu, za mu ce maksuratani, watan karyayyu ne su guda biyu. So shi yaren larabci yana da wannan maziya ko wani siffa na cewa idan abu namiji ne za ka yi magana ga shi, shi ma a namiji za ka yi. Idan mace ne za ka maida shi a mace, haka kuma idan guda ɗaya ne za ka sa ya zama, za ka ba da labari, watan za ka kawo kalmar da za ta yi bayani a kan shi na guda ɗaya ne. Haka idan na guda biyu shi ma haka ne. So wannan shi ne darasin da muka yi a yau. Kar a manta as usual dai, kamar yadda aka saba, a yi sharing, a yi kuma liking, kuma a yi subscribing. Sunana dai kamar yadda aka sani, Abdullahi Shehu Uthman ne mai yaƙi. Kada a manta a kira namba idan ana buƙatar wani bayani, ko kuma yadda za a tafiyar da makaranta, ko kuma yadda za a karantar, ko za a yi training teachoci, shine sai a kira 080329011, watan 900011. Wannan shine darasi namu na yau da muka kawo shi a wannan tasha namu mai albarka da ake ce ma Tauraruwar Arewa. Wada'an ayyuhal mushahidiyal kiram. Assalamu alaikum wa rahmatullah.